Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ahmad Sani, mai gabatarwa a cikin shirin namu mai suna kujerar siyasa, wanda a yau muke tare da babban baƙonmu domin tattaunawa da shi a kan siyasa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, ku jira mu za mu je mu dawo nan ba da jimawa ba. Jama'a barkanmu da dawowa. Babban baƙonmu, masu kallonmu suna so ka musu taƙaitaccen bayani a kanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko dai sunana Hamisu Musa Anka, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC. Bayan haka kuma ma'aikaci a ma'aikatar lafiya ta ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Wannan shi ne. Masha Allah, masu kallonmu da saurare kun ji babban baƙonmu ya muku jawabi dangane da shi, wanda bai san shi ba yanzu ya san shi. Babban baƙonmu siyasa. Siyasa. Wace jam'iyya kake? Jam'iyyata jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC. Ƙwarai da Wane ne gaske. mai gidanka a cikin jam'iyyar APC? To gaskiya masu gidana don ba mai gida guda garan ba gaskiya. Don ba zan je ƙololuwa ba, zan tsaya a ƙasa. Na farko dai wanda zan fara cewa mai gidana a siyasance, to ba zan je ko'ina da nisa ba, zan fara kawo Sanata Lawali Hassan Anka. Yawwa mai bi mashi akwai Honorable Nafi'u Rabi'u, mai gidan ruwan Ma'aruf, followed by Honorable Yusuf Muhammad Anka. Sannan idan muka je ƙololuwa, ka ga su waɗannan jagorori ne zuwa ga sama. To su ko siyasar gidan mai girma ministan tsaro suke. To ka ga ni dai waɗannan su ne jagororina a siyasar ƙaramar mulki ta Anka. Masha Allahu. To babban baƙonmu, cikin jawabanka ka yi magana dangane da mai gidanka kuma jagora Dr. Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro na yanzu. To kwanakin baya muna ta jin ana ta wasu mutane na zargi, ana cewa yana da sa hannu cikin wanga bandit ɗin da ake yi. Kai me za ka ce a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC kuma kai? Alhamdulillah. A matsayina kakakin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Maganar gaskiya al'ummar jihar Zamfara idan an ka yi nazari, an ka yi duba ga inda muka hito, ga lokacin da shi mai girma minista ya samu dama 2019 ya zama gwamna, to jihar Zamfara tana cikin wani mawuyacin hali. To da Allah ya ba shi dama ta nashi gehe da kuma shawarwari na magabatan jihar Zamfara, daidai da malaman addini, sun ga cewa a ce a yaƙi wuta ba ta kashe wuta, dole ruwa aka sa a kashe wuta. To ta wannan gehen ne shi mai girma minista ya yi nashi tunani, ya jawo hankalin bandit, ya jawo hankalin al'umma cewa a zanna lahiya a bar kashe-kashe. To ka ga duk waɗannan dabarbarun da ya yi, to ya yi ta salailai, ya yi ta dabarbaru na a dai samu a fahimci juna, wanda yake dole sai an yi amfani da financial da duk dai abubuwa na taimakekewa saboda mutane su natsu. Don bandit abubuwa da dama na jawo shi, talauci na jawo shi, wani kuma hassada. To nan dai gehen dai talauci, an yaƙi talauci ta gehen jawo bandit a ba su abin duniya su yi haƙuri. Nan gehen kuma irin 'yan sa kai su ma a jawo su a yi musu alheri, a ce don Allah kowa dai ya aje makami. To ta wannan gehen ne wa'annan abubuwan ne aka yi ta jifa tai da su. Ka ga lokacin da ya yi Kenan sulhun da ya yi da su bandit ɗin shi ya sa aka cewa da sa hannu ne shi cikin ya sa aka zarge shi da irin hikimomin da ya yi ta yi na a dai samu a zanna lahiya. To waɗannan abubuwan da ya yi lokacin da yana gwamna, su ne yanzu aka ƙalubalanta tai da su. To yanzu kana ganin mutane yin wagga magana ba kan sun ga har yanzu bandit ɗin ba su bar abin da suka fidda an yi sulhu ba, shi ba ne ya sa sun ka ce da sa hannu ne ba? To ka ga issue ne na harkar tsaro wanda ba komai mutum ka iya cewa ba. Amma idan ka fahimci harkar bandit, ko da ya zo ya isko shi, sannan complicated issue da wanda ya ce maka ga area of concentration na bandit, to kawai dai gani kai ya dai gayyi. To amma dai
mafi abin da na sani ni, ko da mai girma minista ya samu gwamna akwai harkar rashin tsaro, to kuma ya yi iyakan nashi ya kasa yi, har an ka zo ga zaɓe an ka kada shi ana zargin cewa yana ɗaure ma 'yan bindiga, wanda yake abubuwan da duk suka faru lokacin shi wasu ma abin da an ka yi yanzu ba a yi su ba lokacin shi, wanda shi ne za ka gane cewa duk kawai zargi ne. A taƙaice dai duk wa'inda kai wanga ɗumumuwan zargi ne suke yi, saboda wasu suna ganin kawai zai dawo takarar gwamna shi ya sa Yawwa ana son a ko kashe shi mashi haka ya ce. kasuwa, a kashe mashi kuma To masha Allahu masu sauraron mu kada ku shagala ku sha'afa za mu je mu dawo nan ba da jimawa ba. Jama'a barkanmu da dawowa. Babban baƙonmu a cikin jawabinka can na baya ka yi magana dangane da shuwagabannin ka na jam'iyyar APC a nan ƙaramar hukumar mulki ta Anka ba guda ba ne, amma Lawali Hassan ɗan iya shi ka fara kawowa na farko. To ko wane dalili da ya sa ka fara ɗaukar shi na farko a cikin waɗanda ka lissafo cikin masu gidanka? Masha Allah, na ji daɗin wannan tambaya. Sanata Lawali Hassan ɗan iya mu dai nan ƙaramar hukumar mulki ta Anka, idan dai ana maganar ci gaba da kuma irin taimako da kuma irin ƙoƙari na ya ga ya za a yi wanda a baya gare shi ya hidda shi kunya. To idan an ka zo gare shi ana tsayawa wurin. To wannan abun ni shi ya sa na ga Lawali Hassan ya cancanta in riƙa shi a matsayin jagorana a siyasar APC. Kasancewar idan ka kula lokacin da mun ka yi jam'iyyar PDP tare da Matawalle, to kuma lokacin an ka yi wanka an ka dawo jam'iyyar APC. To duka dai haka ya jawo mu ya nuna mana mu yi goya mashi baya, don shi da goyon bayan shi ne ya sa muka dawo APC. Da ba APC kake ba? Can Daura ai PDP ta kafa shi, muna kuma biye da su. Yawwa. Kenan mai gidanka ne. Yawwa. Saboda PDP yake yanzu kuma ya dawo APC kuma mun ka biyo shi. Mun ka biyo shi. Masha Allah. Lalle shi ne wannan. Kuma in ka kula ga irin yadda Sanata Lawali Hassan ya kawo ci gaba, don in an ka diba ta gehen kasuwanci yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo kamin mai gidan ku ya yi gidan ruwa, kamin ina ganin shi ya riga mai gidan ku yin gidan ruwa na Anka. Ka ga wasu abubuwa ne waɗanda kawo ci gaban garin Anka, wanda yake shi ya sa na ce maka shi Lawali Hassan yana ɗaya daga cikin mutanen da ka son ci gaban garin Anka. Shi ya sa ka zaɓe shi a matsayin mai gidanka na farko. Masha Allahu. A matsayinka na ɗan jam'iyyar APC ga shi kuma zaɓe na ƙara ƙaratowa. Shin kuma ga har yanzu ba ku tsaida ɗan takarar gwamna ba. A matsayin kai ga ganin ka wa ya cancanta APC ta tsaya a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara? Complicated. To gaskiya ni Kano analysis ba wanda zan in gaya maka. Ka san ko don menene? Ni mai biyayya ne ga jam'iyya. Ni mai biyayya ne ga jam'iyya. Kuma abin da jagororin mu sun ka ce mana mu kwantar da hankali, ita dai jam'iyyar APC guda ce kuma ita muka yi. To kuma duk abin da shawara ta yanke za su yi mana bayani, mu kuma a shirye muke mu yi biyayya gare su. To don haka ba zan kawo maka in ce maka wane, amma dai a matsayin yanzu ni siyasar APC ta gidan Matawalle na kai, ta gidan Sanata Lawali Hassan na kai, followed by Honorable Yusuf da Alhaji Honorable Nafi'u Rabi'u mai gidan ruwa. Har yanzu mutane ba su san a ce gidan wane ba. Shin ko za ka iya bayyace mana gidan wane? Ka ce gidan Matawalle, gidan ɗan iya, amma kuma akwai gidan shi akwai, kenan rarrabe take? A'a guda ce. Guda ce. Guda ce. Ai yanzu ka ga mu a shugabannin jam'iyyar APC Anka Local Government. Ko ba haka ba? Kuma ƙarƙashin jagorancin Matawalle. Wanda yake kuma shi ma Matawalle lokaci guda sun kai mulki da Sanata Lawali Hassan. Yana gwamna, Sanata Lawali Hassan na sanata. Kuma duk lokacin nan sun ka ƙarƙashin su ne mun ka samu jagorancin. Ka je da lamarin. Masha Allahu. Yanzu wace shawara za ka ba wa jagororin jam'iyyar APC da shugabanni domin a cimma nasara ga zaɓe mai zuwa na 2027? Alhamdulillah. Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka kawo ma APC matsala, wannan tambayar da ka yi. Kuma waɗanda aka kawo ta 'yan gutsuri-tsoma, 'yan tsugunne-tsugunne. Muddin su jagororin mu ba su yi maganin tsugunne-tsugunne ba da gutsuri-tsoma, to ba za a kai ƙarshen wannan matsala ba. Kada ka mance ita ga siyasa akwai mutanen da su abincinsu
su taho su duka su ce ma ai wane maƙiyinka ne, ai wane masoyinka ne. To duk ɗan siyasar da ka sauraron mai ce mashi haka nan to zai kai ƙarshe duk ya rasa masoya ne, da ƙarshe ya rungumi maƙiya ne. Duk ɗan adam ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba. Wallahi bai yiwuwa ko mahaifinka akwai ran da aka ce ai baba bai kyauta ba da yayi kaza. Balle tahiya ta neman abinci. Ina biyar ka ne don in samu abin da na ci da iyalina da kuma irin gwagwarmayar da na ga kana yi ta taimakon gari ko kuma ta taimakon al'umma shi yasa na biyo ka. To ya za a ce ba zan faɗi kuskurenka ba? To irin ƴan wa'anga abubuwan duk su ha kawo mana matsala ana rarrabuwa. To muddin su jagororinmu suna sauraron irin waɗannan ɗumumuwan na mu magoya baya ba yadda za a yi a zauna lahiya. Shawarata a nan ita ce gare su, su jagororinmu su yi ma Allah su bi jam'iyyar APC da farar yadiya. Me nake nufi da farar yadiya? Kar ka je ka ɗauki cewa ai wane antifati ne. Wanda yake shi ya san irin ƙoƙarin da ya yi ga jam'iyya. Sannan kuma ita jam'iyya abin da taka so abu bayyane. In mutum bai hito hili yayi abu ba, ba za ka zo kana ce kana zargin shi ba. To don haka duk irin waɗannan abubuwan su ne ha kawo ma jam'iyyar APC matsala. Kuma ina kira ga shugabanninmu, jagororinmu tun daga mai girma minista har mai girma distinguished senator Abdulaziz Yari da sauran jagororinmu waɗannan na Anka local government irin su Saddaunan Anka da Muktar Ahmad irin Sanata Lawli Hassan don su waɗannan su biyu ɗin da irin Madawakin Anka. To kaga waɗannan su uku ɗin ka zo nan cikin garin Anka idan sun kai ƙoƙari sun ka haɗa kansu sun ka saurari irin waɗannan magungunan. To jam'iyyar mu ta APC mu dai nan ƙaramar hukumar mulki ta Anka wallahi successfully za mu yi jam'iyya za a ci zaɓe hankali kwance. Insha Allah masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da baƙonmu sai kuma wani lokaci idan mun ɗauko muku wani ku je da mun ka kaya.